Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel ɗin tamu ta Shakundum TV. Kamar yadda yake duk wanda ya san yadda al'amura suke tafiya a duniya, ya san cewa yau ne kwana na 5 ga irin jerin hare-hare na wanda Isra'ila ta bayyana su a matsayi na ramuwar gayya. Yau kwana 5 kenan a jere tana kai hare-hare cikin Gaza babu ƙaƙƙautawa, wanda kuma hakan ya janyo mutuwar al'umma da dama, wanda ciki har da ƙananan yara, tsofaffi da kuma mata. So abin da yake faruwa a halin yanzu shine ita Isra'ila ta bayyana wannan hare-haren a matsayin na ramuwar gayya bayan harin da Hamas ta kai a safiyar Asabar cikin ƙasar Isra'ila, wanda kuma ta bai shi shugaban Isra'ila wanda ake cewa Benjamin Netanyahu ya sha alwashin cewa tabbas sai ya shafe Gaza daga doron ƙasa sakamakon abin da ya faru a cikin ƙasarsa na afkawa da dakarun su Hamas suka yi, inda ya janyo asarar rayuka daga ɓangarori guda biyun gaba ɗaya, wanda kimanin mutane yanzu 3,000 suka mutu. So inda nan take shi shugaban Netanyahu ya ba da umarnin cewa tabbas lalle suna cikin yaƙi, kuma ya tura da dakaru kimanin 300,000 yanzu wanda suke dab da afkawa su Gaza ta ƙasa bayan jerin hare-hare ta sama da suka kai na tsawon kwana 5, wanda ya yi sanadiyar mutuwar al'umma da dama, sannan kuma da rushe muhimman gine-gine da suka hada da makarantu da kuma masallatai da kuma abubuwa masu muhimmanci, wanda wannan ma yasa al'umma ke ganin cewa to tabbas abin da ita kanta Isra'ilan ta yi aikata laifuka na yaƙi ne, baya ga datse wutar lantarki da suka yi a Gaza, sannan kuma da ruwa, inda yanzu haka suka yi wa Gaza ƙawanya babu ta yadda wani rai zai shiga ko kuma ya fita, wanda hakan kuma ya ritsa da yara da kuma mata da tsofaffi. So saboda haka wannan al'umma shugabannin ƙasashen duniya suke ganin cewa abin da ita Isra'ilan yayi ya wuce gona da iri, duba ga duk da cewa Hamas ce ta fara kai harin. Al'umma na kafa hujja da cewa kusan duk lokacin da ita Isra'ila take kai hare-hare, duniya bata taɓa ɗaga mata yatsa ta ce don me take kai hare-hare cikin Gaza ba. So amma a wannan lokaci kuma da ita Hamas ta yi yunƙuri ta kai wannan hari na ban mamaki wanda ba a taɓa gani ba tun lokacin da aka kafa ita kanta ƙungiyar Hamas ɗin, wanda ya ja hankalin duniya baki ɗaya, wanda da yawa mutane na ganin cewa tun harin September 11 da aka yi, so ba fa taɓa kai wani hari da ya girgiza duniyar Amerika, Isra'ila da kuma yammacin duniya ba irin wannan hari da aka yi. Tuni dai shugaban ƙungiyar ta Hamas mai rajin kare haƙƙin Falasɗinawa ya bayyana cewa sun kai wannan hari ne a cikin Isra'ila, duba ga irin abin da Isra'ilan take yi musu na kai hare-hare, da kuma har ta kai ga shiga masallaci mai alfarma na masallacin Qudus ana kama mutane ana kashe su, wanda inda ya bayyana cewa duk wata ɗaya to aƙalla Isra'ila tana kashe wasu adadi na mutane. To inda ya bayyana cewa to su zauna ɗin su dinga gani ana yi musu irin wannan, to gara su ma su yi wani yunƙuri wanda ko da dai ba wani abu ba za a ce sun yi yunƙuri na mayar ƙwatar 'yancinsu. To amma kuma yunƙurin nasu sai ya zama na cewa a wajen ƙasashen yamma suna kallon su a matsayin yunƙuri na ta'addanci, bayan irin ita abin da Isra'ilan take na kai hare-hare wanda aka sha kaiwa, wanda mun sha ganin irin hare-haren da suka kai, wanda yake nuna cewa ƙananan yara ana kashe ƙananan yara, za a ga yara 'yan shekara 7-8 ana kashe su. To amma kuma wannan duniya ba ta taɓa fitowa ta yi Allah wadai da wannan ba a taɓa zuwa an ɗauki mataki akan Isra'ila ba, an ce ta aikata laifukan yaƙi, sai a wannan lokaci da su suka mayar da martani sannan kuma za a ce sun aikata laifukan yaƙi. So tuntuni da baya ga wannan yunƙuri na ramuwa da su Falasɗinawa suka yi a bayan gwamman shekaru
da aka yi ana kai musu hari, tuni Amerika ta bayyana goyon bayanta ga Isra'ila, inda ta aike mata da wasu kayan yaƙi wanda ta nuna goyon bayanta cewa lallai Isra'ila tana da dama da za ta iya yin abin da ta yi, duba ga irin yaƙi da aka yi mata har cikin gida. So wannan ya sa ƙalubale ya hau kan ƙasashen musulmi, saboda duba ga irin abubuwan da ake yi wa su Falasɗinawa na tsawon shekaru 60, babu wata ƙasa banda lokacin da aka yi yaƙi tsakanin su Masar da Siriya da kuma wasu daga cikin ƙasashen Larabawa, wanda ya kai ga an yi mamaye ita kanta zirin Gaza, sannan kuma an ƙwace masallaci mai alfarma. Tun daga nan babu irin abin da ba a yi wa su Falasɗinawa, musamman yankin Gaza. So amma kuma duk wannan hare-hare da ake kai musu na duk wata aje a kashe mutane da ƙananan yara, babu wata ƙasar musulmi da ta ɗauko makami ta ce wannan abin ya isa, ta bawa a zahiri dai kan ta bawa Falasɗinawa ko ta bawa Gaza ta ce gashi lalle ku mai da martani. To amma inda abin zai baka mamaki shine faruwar wannan al'amari ke da wuya Amerika ta yi tsalle ta miƙa wa Isra'ila makamai, baya ga ko da bata bata wani makamai ba, makaman da suke da su ya fi na Gaza, ya fi na ita ƙungiya ta Hamas. To amma ta ɗauki jirgi guda cike da makamai ta miƙa wa ita Isra'ila. So wannan zai nuna cewa lallai su ma musulmi na duniya akwai buƙatar haɗin kai, saboda irin abubuwan da ake yi wa 'yan uwansu suna zuba ido suna gani. Ko da ba za ka iya ba da wani makami ba, ko kuma kana tsoro ka fito ka yi ja da Isra'ila ko kuma in ce da Amurka, so lallai akwai abin da ba za a iya hana ka yinsa ba, ma'ana shine addu'a. Kana da buƙatar ka yi wa 'yan uwa musulmi da suke su can Falasɗinu, ka yi musu addu'a, saboda babu abin da ya fi ƙarfin Allah subhanahu wata'ala. So yanzu dai haka halin da ake ciki shine shi shugaba Netanyahu na Isra'ila ya ba da umarnin cewa a tura dakaru guda 300,000, inda kuma yanzu haka suke kusa da Gaza, inda ake tunanin za su iya afka mata ta ƙasa bayan irin lugude da suka yi mata ta sama babu ƙaƙƙautawa tsawon kwana 5 a jere, wanda kuma wannan tabbas akwai aikata laifuka na yaƙi, saboda akwai wuraren da aka hana a dokoki na yaƙi ba a kai harare, sannan kuma akwai irin abin da ba a yi a yaƙi. To amma kan gani kwana 5 ɗin nan an yi sijin ɗin ita Gaza, sannan kuma an yanke musu wutar lantarki, sannan kuma babu ruwa, babu abinci, babu ruwa, babu wutar lantarki, wanda wannan ba ƙaramin hali bane ba, matsananci, inda tuni dai yanzu ƙasashen duniya suka fara tunanin yadda za a yi a yi yarjejeniyar shigar da abinci da ruwa, sannan kuma a yi ƙoƙari a da wuta, sannan kuma a tsagaita wuta a wannan mummunan al'amari da yake faruwa. So fatan mu dai Allah ya kawo ƙarshen da za a warware wannan rikici, ya zama na cewa an sasanta, an tsayar da kashe rayukan al'umma, babu ji waɗanda ba su ji ba su gani ba. Ku kasance da mu a shiri na gaba, insha Allah za mu kawo muku dalilin da yasa ita kanta Hamas ta yi wannan gagarumin yunƙuri na kai hari cikin Isra'ila, da kuma yadda abin ya faru, yadda za a ce an mamaye Isra'ila, sannan kuma duniya ta yi mamaki baki ɗaya. Yanzu haka dai an yi wata tattaunawa mai matuƙar muhimmanci tsakanin shi shugaban Saudiya Muhammad bin Salman, ko in ce yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman, da kuma shugaban gwamnatin juyin juya hali ta Iran Ibrahim Ra'isi, akan yadda za a shawo bakin wannan al'amari da yake faruwa a Gaza, inda suka bayyana cewa abin da cikakken goyon bayan su ga ita Falasɗinu, da kuma nuna cewa abin da Hamas ta yi al'amari wanda yake ya wuce gona da iri, inda suke yunkurin gano samo yadda za a bi wajen shigar da abinci, ruwa da kuma magunguna shi zuwa cikin wannan ziri na Gaza, wanda shi ma shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa lallai dole ne a samu yadda za a shigar da
kayan tallafi da kuma magunguna da abinci lalle zuwa Gaza. Saboda shi da kamar yadda na gaya muku cewa dama Netanyahu ya sha alwashin cewa zai yi yaƙi guda biyu ne. Na farko zai yi yaƙi da bindiga, sannan kuma zai yi yaƙi da siege, ma'ana zai yi masa ƙawanya kamar yadda yake dama a ƙawanya suke, to amma zai yi musu total siege, wanda aka cewa zai yi musu ƙawanya baki ɗaya ta yadda babu wani abu da zai shiga, babu wani abu da zai fita. So wannan shine tuni dai dama dai baya ga wannan ma akwai waɗanda suka makale a ciki ba za su iya fita ba dama, ciki kuwa da surukan shugaban gwamnatin Scotland, akwai surukansa waɗanda suka je ziyara can Gaza din. Wannan al'amari shi ma ya ritsa da su a can, da kuma da yawa daga cikin 'yan kasashen waje. So wannan shine ana ganin cewa zai ƙara haɗa kan duniyar musulunci a waje guda ɗaya, duba ga irin wannan tattaunawa da aka yi. Fatanmu shine cewa dama koyaushe Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi a duk inda suke baki ɗaya. Na gode da kasancewa da ni a wannan channel ta wata bin Malik ta Shafundum TV. Sai anjima, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.